Assalamu alaikum. Sunana yan bash, barka da dawowa tashan Hausa Tech TV. Tashan da muke koyar da al'ummar Hausawa yadda za su samu ci gaba ta bangaren fasaha da kuma ci gaban da aka samu ta bangaren fasaha. A darasinmu na yau za mu ci gaba da darasin da muka ɗauko na wato Planner 5D, wani application da za ka iya amfani da shi wajen tsara ginin gidaje ko da wani iri ne, sannan kuma zai iya taimaka maka idan ka koya ka iya tsara gidaje kana sayarwa wa injiniyoyi ko kuma ga duk wani mai bukata. To a wannan darasi shine darasi na 4 wanda mun yi bidiyo na 1 na 2 na 3, wannan shine na 4. Saboda haka idan wannan ne bidiyon da ka fara kallo a wannan application din, ka je wajen kasan description da ka ga bidiyoyin da na yi a baya, na saka link din a kasan description. Sannan kuma application din still da ka iya downloading sa, na sa link din a kasan wannan bidiyon again, da ka iya bin sa ka je ka dauko full version na application din. Saboda haka sai mu shiga daga ciki ba tare da bata lokaci ba. Amma in yau ne farkon zuwan ka channel din nan, ka taba alamar subscribe, tunda kyauta ne ba biya za ka yi ba, kawai zai baka damar ya zama kana bibiyan channel din nan ne. Sai ka taba, sannan kuma ka taba alamar kararrawa dan duk sanda na saka sabon bidiyo a maka message cewa na saki sabon video, sai ka hau ka kalla. Saboda haka sannan ku yi like na bidiyon. Like yakan sa bidiyon yana tafiya a gurin jama'a da yawa su gani, su ma su karu da abin da ake koyarwa. Na gode, sai mu shiga daga ciki. To da farko za mu fara saka ɗaki, bayan mun fara goge komai da yake cikin wannan fili namu, za mu ɗauko ɗaki mu saka, sai mu fara kamar yadda muka yi a baya. Za ka iya jansa zuwa iya girman ɗakunan da kake so ka yi. To a wannan da ku ga wannan ya danganta ga ra'ayinka ne. Yanzu za ka zaɓi iya yanda kake so ka tsara. Kamar yadda kuke gani, ni na yi duplicate, wato na mai da shi guda biyu. Dan sake ɗaukansa na kai shi wani waje na tsara. In ka ga dama za ka iya bin steps inda nake bi kenan ka yi naka, ko kuma ka dai yi amfani da yanayin yadda na bi nawa, sai ka tsara naka kai ma yadda ka ga dama. Tunda idan kuka lura a darussan baya na yi muku yadda za ku follow na ku biyo ni yadda na yi nawa, kuma ku yi naku. To a wannan duk ra'ayinka ne, za ka tsara shi yadda ka so. In ka so ka yi irin wannan, in ka so kuma ka kalli bidiyon zuwa ƙarshe yadda zai baka wato kaman idea da za ka yi na tsara naka. Saboda haka sai ku bi ni hankali ku kalla. To yanzu kamar yadda kuka gani a nan, za ka iya rage girman abin da za mu yi shine a nan. Idan kun fahimta, akwai gini wanda yake da DBC. Me DBC shine kaman wato yana da irin ɗan step hawa haka, ɗan tudu wanda ake cike shi a yi masa decking kafin a ce an yi ainihin gini mai tsayi a kai a samansa. To saboda haka wannan shi za mu bar shi 20. In ka taɓa, za ka je kan ƙasa can yadda aka saka size na wajen height, sai ka taɓa 20. To wannan shine zai ɗan baka tudu. In muka tafi 3D view, kun ga yadda zai ɗan baka ɗan ba ainihin girman ɗaki ba, ɗan tudu haka da zai baka kamar nauyin ciko kenan. To idan kana so ka ɗora gini a sama, za ka tafi can sama yadda na nuna muku kwanaki wajen wato before kai. Yanzu da mu ɗan saka matakala da za ka ɗan hau, saboda ginin za a yi shi akan tudu ne. To za ka saka wannan box ɗin, sai ka ja shi zuwa faɗin yadda kake so ya zama. Inda na yi dai haka za ku yi, kun kalla yadda nake yi. Sai ku je settings, ku tafi can ƙasa, ku canza masa kala, ku zaɓa cikin waɗannan kalolin duk wanda kuka zaɓa. Duk wannan kaloli ne da ka iya zaɓa na kaman concrete ko fenti ko abin nan. Kun gani na saka fari. To in ka taɓa, za ka je settings can gefe kenan, sai ka zo size, sai wajen kwaɗan nan ka taɓa shi ya fita daga kwaɗan, ya canja kala, sai ka sa number ya zama. Zan saka 15 ne yanzu, yanayin tidinsa yadda nake so ya zama. To kun gani na yi step guda ɗaya, na sa shi 15. Yanzu zan sake koma 2D view, sai na taɓa shi na sake yin duplicating na can na biyu kenan. Kun ga sai ka ja shi gefe, zai mayar maka shi guda biyu.
sai ka sake komawa settings can na ɓangaren hannun hagu na can, sai ka zo ka sake taɓa alaman kwaɗon nan na gefe. Ya buɗe sai ka taɓa 10, ka rage 5 kenan. In ka koma za ka ga yayi kamar matakala step guda 2. Na gani? Kun ga yadda ya ɗan yi step guda 2, to za mu sake komawa mu yi na ƙarshe na 3 kenan. Shi ma mu sake rage namba 5 ya koma inci 5, namba 5 kenan. Yanzu sai mu taɓa, sai mu sake duplicating. Kun ga na taɓa can, ya zama 2, sai ka sake komawa setting can, sai ka je size, sai ka zo nan ka taɓa kwaɗon tukunna. Ku taɓa bari mu undo yawa, sai ka koma setting, sai ka taɓa wajen kwaɗo tukun, sannan ka taɓa 5. Kun ga in muka duba yanzu za mu ga ya ba mu step guda 3. Yanzu mu shiga, bari mu ɗan ƙara faɗinsa kaɗan, sai mu koma 2D view, 3D view, sai mu kalla ya zama yanzu steps guda 3. Amma kafin nan bari mu taɓa wajen nan da kuka na yi taɓa, shine zai baka daman ka adin flow. Sai ka taɓa wajen add flow, sai ka rubuta number 2, ka goge wannan rubutun, sai ka saka 2 ya baka, shine hawa na 2 kenan. Shine za mu ɗora ainihin ginin da za mu sa yanzu. Amma kafin mu sa, za mu koma, za mu ga menene muka yi yanzu. Kun gani abin da muke ciki. To yanzu mun koma muka taɓa shi wancan guda 2 na saman, za ku ga ya ba mu empty waje da za mu sa. Amma idan muka koma muka mai da shi ƙasansa, sai mu taɓa shi, sai mu zo zai ba mu shatin yadda muka yi na baya, wato hawan farko. Sai mu zo mu ɗora wani ɗakin a kai, sai mu gyara faɗinsa da tsayinsa da muke so ya zama yanzu, kamar yadda kuka ga nake yi. To kamar yadda na faɗa nan yanzu, bari mu wuce shi da sauri. Za ka tsara shi yadda ka ga ya yi maka ne, kamar yadda na faɗa. Za ka tsara shi yadda ka ga ya yi maka. To saboda haka bari mu ƙara saurin bidiyon saboda mu samu mu wuce. Kamar yadda kuka gani, idan na saka, na ɗan raba shi saboda ina so in canza style ɗin wajen. Kun gani kamar yadda na muku a darasin baya, shi ne za ka iya taɓa wannan wall ɗin, ka ɗan taɓa wannan angle na ƙarshe, ka iya ja shi kamar yadda shi ya tsarin da kake so. Saboda haka yanzu bari na ƙara saurin bidiyon saboda kar ya ja time da yawa. To kamar yadda kuka gani mun gama, yanzu na gama tsara yanayin yadda nake so ɗakunan su zama. Kun gani yanzu dan juya muku shi kuka gani. To wannan shine yanayin yadda nake so tsarin ɗakin zama. To yanzu abin da ya rage na yi shine ina so na canja fenti, yanayin yadda kalan ɗakin zai kasance gaba ɗaya, ko ginin gaba ɗaya. Saboda haka yanzu abin da zan yi kenan. Kafin nan bari mu da ƙofofi. Kafin nan, kamar yadda muka yi darasin baya, za ka shiga ɓangaren windows da ƙofofi, sai ka dragging ka ɗauko ka saka a daidai yadda kake so. Yanzu wannan kamar glass ne wanda zai ɗan ba da
transparent looking yadda kana kallon cikin ɗakin. To saboda haka zan rage faɗinsa saboda ya cike wajen, akwai wajen da zan sa kofa. Wannan glass ɗin da ya zama yawa yanzu na rage shi zuwa kaman 100 zai yi, sai in ɗan ja shi in kai shi can angle ɗin gefe kamar yadda kuke gani. To yanzu bari mu canja kalan painting. In ka taɓa setting sai ka zo nan wajen ɓangaren wall outside nan ka taɓa sai ka taɓa duka ɓangarorin gini sai ka je ka zaɓi wannan wall outside sai ka so sai ka taɓa wallpaper da kake so ko fenti da kake so. To yanzu idan muka zaɓa kalan fentin da muke so, yanzu muka shiga 3D view za ku ga yanayin yanda fentin zai kasance. Yanzu ina so ce kowanne ne na masa fentin kalan da ya dace. To still kun ga wannan bai kalan da nake so. Bari mu wayar sake taɓawa sai na koma wall outside ka tafi kalan wallpaper sai ka taɓa kalan farin. Amma ya danganta ga kalan da kake so ne, za ka iya sa kowane kala. Ni dai farin shi nake so na amfani da shi kamar yadda kuka gani. Saboda haka yanzu bari mu koma kuma mu ci gaba da sanya, amma kafin nan bari na ɗan canja yanayin kalan shi DBC namu ko mai da shi zuwa wannan kalan stones duwatsu. Bari in taɓa ɗayan ma canja shi zuwa kaman wannan ginin dutse haka. To kun gani yanda ginin ya kasance. Kuma yanda kuka gani shi wannan gaskiya mana ya fi wancan da muka yi a baya wahala. Saboda haka iya lokacin da za ka ɓata a aikin, iya wahalan da zai baka da kuma kyau da zai yi in ka tsaya ka tsara shi da kyau. To mutum a shawarance ka tsaya ka yi shi yi kyau, saboda yayin da ka nuna wa masu injiniyoyi ko wasu masu so za su fi nuna sha'awansu, ko ma suna da wani aiki za su iya baka. Saboda haka idan ka yi aiki ka tsaya ka bari spending lokaci, tunda wannan za ka iya farawa ka bari ka in ka samu lokaci ka zauna ka ci gaba da yi. Shine yanda za ka ga aikin ya fi yi maka kyau da sauri. Yanzu bari mu ci gaba da sanya ƙofofi da winduna. Yanzu bari mu saka winduna a wancan ɗakin. Sai ka zaɓi kalan windon da kake so ka saka. Yanzu bari mu saka kuma ƙofa ko kuma before. Bari mu ci gaba da saka winduna a wancan matsin. Bari mu ɗauki wannan mu saka shi a wannan waje kaman fila haka masu ɗan design da kyau.
mu saka shi a wannan waje. Yanzu muka shiga 3D view za ku ga inda gurin ya sake ƙawatuwa yayi kyau sosai. Har mu saka ƙofa. Bari mu ci gaba da ƙara, bari mu yi filoli kuma, fila na yanayin ginin, ko da ke barin canja kalansa na mai da shi kaman ɗan design haka mai kyau. To kamar yadda kuka gani wannan kalan yayi, bari mu saka tsayin sai zama 250, ko da yake 250 zai iya yin yawa, amma dai bari mu duba. Idan yayi tsayi da yawa za mu iya mai da shi, mu rage shi mu mai da shi yawa. To kun ga yayi tsayi da yawa, bari mu, tunda ba upstairs za mu yi ba, za mu iya rage shi mu mai da shi 150 instead of 250. Koma wajen size ka taba kwaɗo ka mai da shi 150. Sai ka duplicating, sai ka sanya a duka sauran kusurwoyin da suke jikin gidan. Saboda haka bari mu ƙara saurin bidiyon mu saka a duka sauran kusurwoyin da suke gidan. To yanzu kun ga yanda gidanmu yake, yanda gida yayi. Sannan wannan su ma katangan da ina ga za mu ƙara tsayinsu saboda ya bamu irin design ɗin da ya dace. Za mu ƙara tsayin katangan zuwa tsayin filolin da muka yi, shine wato 150. Mu ja ƙasa mu koma yanda aka saka height ɗin nan, sai mu mai da shi 150 a matsayin, sai ya zo daidai da tsayin wannan ɗakuna da muka yi, a filolin da muka yi tsayinsa da daidai da na filolin da muka yi. Yanzu muka koma za ku ga ginin ya ƙara tsayi kuma ya ɗan fi da kyau. To wannan shine darasin da za mu tsaya a haka, sai zuwa gaba za mu ci gaba. To da fatan darasin yau ma ya wadatar da ku, ya sa kun fahimci wani abu. Saboda haka za mu ci gaba a darasi na gaba insha Allah. Amma kafin nan nake ce da ku sai mun haɗu a sabon bidiyo.